wallahi yau garin nan yaji yake ga ba a samun kuɗi bara dai mu je gurin baba izu ko za mu samu wani abu amma can yana tsinkar ta kusa bara mu karasa ko za mu samu kuɗi a gurin sa Allah ya sa ma dai kai ya rufe mu da masifa mu ƙara Assalamu alaikum. Wani munafincin ne ka ku? Na zo mu gaida kai ne. Gaida ni ko kuma munafinci? Na gaida kai dai muka zo. To shi kenan. Na wuni. Lafiya. Mun wani lafiya mana. Ya mutanen gida. Na ruwanku da mutanen gida. Ni fa na san munafincin da ya kawo ku. Kuɗi kuke so. Kuma yanzu ba kasuwa ake zuwa ba. Allah ku tashi ku tafi. A'a da ka zuwa wurin ga kuma sai gaba. Na san munafincin da ya kawo kuma da ka zuwa kuɗi kuke so. gaisuwa sai ka fara. Kuma yanzu ba kasuwa ake zuwa ba. Gaisuwa ba ko Mu ba ma son gaisuwa. Ba ma so. Shikenan bara mu tafi. Ko ba wani abu za ku kawo mutane. Baba izin ya fiye masifa. Daga zuwa gurinsu tun kafin mu tambayi kuɗin ma har ya fara yi mana masifa.